Your boy, I'm an X-Ray. With my nigga Umar M. Sharif. Said Naguru. Sakon soyayya Halima tusadiya saurara soyayya na zo na fadakar gara me kamar tabariya da koma bakin tukunya kabar tunanin soyayya ya Allah dan annabi taimaka so niki shafura da nono ina ganin sulsula mido ba ma neme gadi na tunami na ce mama na wani jirgi na sama na kasa da kai da wakai duk wani mota har Nigeria Ingila London har da Saudiya bankin duniya duk fa nawa ne she kai me kudi ne baby eh gya ta sha kariya kariya fure take yi babi aya wanda alkai ko kan shiru dan uwana ya mata da yan samari kun ji batuna duniya da gaskiya so me san ka yafi Allah raba mu da yan kariya zamani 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 wata rana yan uwana na riba da mantuwa na fito gida zani kasuwa Amsata itache daga Abuja ni nake nazo umuku titu talantar kiruwa kai girki sai ga baba na ya dawo gona yace in zo in dako kaya akai na kash kai wallahi ya kwafsa mu wallahi kaiya kariya fure take yi babi aya wanda alkai ko kan shiru dan uwana ya mata da yan samari kun ji batuna duniya da gaskiya so me san ka yafi Allah raba Excuse me baby kike ni gidan ku na canza mai kofa guda biyar daga ne rabe ya zuwa miliyan dubu biyar dan gwata yaro na ne a office na na MBA saki zo mu shana saki zo mu wala kariya fure take yi babi aya wanda alkai ko kan shiru dan uwana ya mata da yan samari kun ji batuna duniya da gaskiya so me san ka yafi Allah raba mu da yan kariya Yeah.